Wata kotu ta zantar da hukuncin kisa ga wani matashin mawaki mai suna Yaya Sharif. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake yin sa. Da fatan zaka danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Wata babbar kotun shari'a da ke zamanta a Hausawa filin hoki da ke cikin birnin Kanon Dabo ta zantar da hukuncin kisa akan wani matashi mai shekaru 22 sakamakon wallafar da wata waka da ke ɗauke da kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafar yada labarai ta Daily Nigeria ta wallafar da cewa wata jarida da ake kira da Focus wadda take a birnin Kanon Dabo ita ta wallafar da cewa alƙalin kotun Kadi Aliyu Muhammad ne ya zantar da hukuncin akan matashin mawaƙin mai suna Yahaya Aminu Sharif a yau ranar Litinin. Jaridar ta bayyana cewa Kadi Muhammad ya zantar da wannan hukunci ne bayan gamsuwa da hujjojin da suka nuna cewa wannan matashi ya aikata wannan aika-aika. An gurfanar da matashin mawaƙin Yahaya a gaban kotu ne bayan an zarge shi da wallafar da waƙa wadda take ɗauke da ɓatanci ga fiyayyen halitta a cikin watan Maris na wannan shekara. Bayan wallafar da waƙar da kuma yaɗuwarta a dandalin sada zumunta musamman dandalin WhatsApp, wasu matasa masu kishi suka ƙone gidansu matashin tare da jagorantar zanga-zanga izuwa headquarter hukumar Hisba da ke titin Sharaɗa a cikin birnin Kanon Dabo. A cewar jaridar Focus da Daily Nigerian ta ƙara yaɗawa, kotun ta zantar da hukuncin ɗaurin shekara 10 ga wani matashi mai suna Umar Faruk sakamakon furta kalaman reni ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Shi dai Faruk an gurfanar da shi ne bisa tuhumarsa da furta kalaman reni ga Allahu a yayin musu da abokansa a unguwar Sharaɗa. To dai Allah ya kyauta ya kuma kare mu daga furta kalaman da za su iya kai mu izuwa wuta. Da fatan za mu kiyaye. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ku manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa. Mun gode.